wani kalubale kika fara fuskanta? Za a ce zo in miki film, kuma ba film din za a yi ba. Za ku tafi, za a ɗauki yarinya a tafi da ita location. A ce za a bata babban role, sai kin je idan baki bada jikinki ba, sai a hana ki wannan role din, a kashe ki. Saboda ni ma an min, aka kashe ni a wannan role din. To kuma bayan nan akwai waɗanda da dama ma za su ce zo zan baki film. Idan suka ce za su baki film, kafin a tafi location din za su kira ki office nasu. Idan kuka je office ɗinsu za su zaunar da ke ne, wani zai taɓa ki ne ma, wani kuma gashi nan dai ana yin ne ba a yi ba. Kuma sannan za a kira ki aiki, idan aka kira ki aiki ba fa za a biya ki wani kuɗin arziki ba, za a baki bai wuce 1,000 ba 2,000. Iya kuɗin transport ne kawai, transport ne, daga wannan transport ba abin da za a ƙara miki. Shi kaɗai za a bayar. Idan an baki, wani ma sai kin bada kuɗinki, za ki bada kuɗinki kuma za ki bada jikinki, sannan za a ce za a miki film. Idan ba haka ba kuma ba za a yi miki ba, sai dai ki ta zama baki ɗaukaka ba. To in kin ga za ki iya bayarwa, za ki iya bayarwa, ki je ki bayar sai a miki film, kuma ki bada kuɗin naki sai a miki. Wata kuma ko ta bayar fa, ta bada kuɗin nata ba abin da za a mata. An yaudare ki, an munafurce ki, amma kuma wasu da son dama suna so. Idan ba kya so, ba abin da zai, idan mutum ya gaya miki ga ra'ayin shi akan ki, za ki iya cewa a'a, saboda ai ba dole bane ba. Ko mutum dole ya miki, za ki iya tona mishi asiri. To amma ke wani nasarori kika cimma a Kannywood? To, ni gaskiya